الحديث الرابع عشر حديث نقوم شاهدوا عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. حديث نقوم شاهدوا عن ابن مسعود أنكر قوله عبد الله بن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله ترى مثل الله ثبت غريش ياتي لا يحل دم امرئ مسلم جنم متم مسلمي باشي حالتا إلا بإحدى ثلاث sai da ɗaya daga cikin laifuka guda uku. Jinin mutum musulmi ba shi halatta zubar da shi sai fa in ya aikata ɗaya cikin laifuka guda uku. Na farko as-sayyibu zani, as-sayyib magidanci. Abinda muke nufi da magidanci ba wai tsoho ba, a'a wanda ya taɓa yin aure ingantaccen aure. Az-zani kuma ya zo ya aikata zina bayan yin aurensa. To wannan ya zama magidanci mai zina, hukuncinsa shine a jefe shi. Wan nafsu bin nafsi, da kuma rai da ta kashe rai, shine musulmi ya kashe dan uwansa musulmi bisa da ganganci. Idan musulmi ya kashe dan uwansa musulmi bisa ganganci, hukunci ɗaya daga cikin biyu ne. Hukunci na farko kisasi, abinda ake nufi da kisasi shine a kashe wannan mutumin tunda ya kashe dan uwansa musulmi. Sai fa idan dangin waɗanda aka kashe, dangin wanda aka kashe suka ce a'a mu mun haƙura da kisasi, abinda muke so a bamu diyyar dan uwanmu, to a nan gurin sai a sassauta hukunci daga kisasi zuwa ga me, zuwa ga diyya. Shine abinda ayar suratul baqara take nunawa. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi والأنثى بالأنثى كذا كتاب كم تو في أكتر إذا أن يغفى فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. duk wanda ya kashe dan uwansa musulmi da ganganci hukuncin sa shine a kashe shi, sai in dangin wanda aka kashe suka ce a mun yafe kisa yanzu mun yadda da diya, to sai a biya diya, sai ya biya diya. Amma idan mutum kisa yayi na kuskure, kai ne ka harba kibiya domin ka harbi barewa, sai ta zarce ta je ta kashe wani dan uwanka musulmi a gona yana noma baka sani ba, ko ka harba bindiga ta kubuce ta je ta harbe wani musulmi baka sani ba da ganganci, ko ka taho da mota a su kwane sai ka kada wani dan uwanka musulmi baka sani ba da ganganci ba kai da kuskure, to wannan hukuncin ka shine abinda suratul nisa'i ta nuna. Wa man qatala mu'minan qata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Hukunci biyu ne akan ka lokaci guda, kaga wancan ɗaya daga cikin biyu za a yi masa, kai kuma biyu aka dora maka. Ka ji wani abu na hikimar musulunci, shi yayi da ganganci an ce a yi masa ɗaya daga cikin biyu, kai kuma kai da kuskure an ce duka biyu. Na farko shine kai ne ka biya diya, an gane ko diyan nan zaka bayar da ita ga yan uwan wanda aka ci. Na biyu daga cikin hukunce shine ka yi kafara ta hanyar yantar da baiwa mummuna. Idan ka nema baiwa mummuna ka rasa, to shikenan abin da ke kanka shine fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, azumin wata biyu a jere. Idan ka nema baiwa ka rasa, sai kai azumin wata biyu a jere. Idan kuma da kai ka kashe dan uwanka musulmi da kuskure, ka zo ana maganar diya sai yan uwansa suka ce ai sun yafi, to shikenan yanzu ba abin da ke kanka sai kafara. Diya ta riga ta fadi, shine wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, sai in sun yi maka farka da ita sun ce a mun yafi Allah kiyaye gaba, to yanzu abin da ke kanka shine sai ka zo kai kafara, yantar da baiwa mummuna, in ba baiwa mummuna azumin wata biyu a jere. To ya za a yi wata biyu a jere? Shine malamai suka ce idan ka fara da farkon wata to ba ruwanka, ila ka iya yin azumi 58 shikenan ka gama wata biyu. Idan wannan watan yayi nukusani 29, mai zuwa ma yayi nukusani 29, kai shahare ne mutatabi'ai ne. Amma in daga tsakiyar wata ka fara to dole kwana 60 zaka kirga. In daga farkon wata ka fara to zaka lura da fitowar wata ne. In ya cika 30, in ya cika 29 duka aiki da shi aka haka. Ina fatan kun fahimta.
ba zai dawoma cikin wuta ba. wannan hukuncin ka bari sai an gama tukuna. wan nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. mutum na uku at tariku li dinihi, mutumin da ya bar addinin sa wato ya ridda kenan. al mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'ar musulmai wato ya fita daga musulunci, hukuncin sa shi ma shine a kashe shi. to waɗannan sune hanyoyi guda uku da jinin mutum musulmi ke halarta idan ya aikata ɗaya cikin dangin al'amuran nan guda uku. amma banda wannan guda uku kuma akwai waɗansu hanyoyin a wani wuri inda jinin mutum musulmi ke halarta wanda ba nan ba. amma na hadisin ya kawo guda uku ne, amma ba su kaɗai bane ba. an gane ko? amma maganar cewa idan mutum ya kashe mutum musulmi dan uwansa da ganganci zai dawo cikin wuta kamar da aya ta suratul nisa ta nuna, wannan mun yin bayani a lokuta da dama da suka gabata cewa wannan barazana ce ubangiji yayi, amma ba dan zai cika wannan alƙawarin ba, yana iya yafewa domin ya ce inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. kuma har muka ta buga muku misali, muka ce idan Allah ya alƙawarin zai wa mutum azaba sai ya yafe masa bai cika wannan alƙawarin ba, wannan ba na kasu bane ba aibi bane ba, ya zama afuwa ce ubangiji yayi, an saba masa amma ya yafe. idan ya alƙawarin zai wa mutum rahama ne sai bai cika wannan rahamar ba, to shine za a ce akwai na kasu. to Allah baya saba alƙawari na rahama, amma alƙawari na azaba yana iya saba shi, domin cika alƙawarin azaba adalci ne, in ya ga dama sai cika, ya fi shi kuma afuwa ne idan ya ga dama sai ya afuwa. alƙawarin da Allah baya sabawa shine wanda yake na rahama tabbas, dan shi alƙawarin rahama cika shi shine ke nuna kamala, saba shi tawaya ce da nakasu. Allah ko baya siffantuwa da nakasu sai da kamala ko yaushe. amma alƙawarin azaba duk wanda aka yi in ka cika adalci kai, adalci kamala ne, in ka yafe afuwa kai, afuwa ma kuma kamala ne. duk wanda Allah ya ga dama yana iya yi, da haka ba lalle wani zai cika wannan alƙawarin. ya ba da labarin ma ba lalle ne cika cikin ba, wa yakfiru ma duna zalika liman yasha.